sabuwar waƙar da Dauda Kahutu Rarara ya yi wa ɗan takarar gwamnan jihar Kano. To mai sauraro, cikakken wannan bidiyo na zuwar maka a cikin wannan bidiyo namu mai albarka. Amma mai sauraro, muna roƙonka idan har wannan shine karanka na farko na kawo ziyara cikin wannan channel tamu mai albarka, wato Daular Arewa, wadda tasha ce da muka inganta ta domin kawo muku sahihan labarai, siyasa da duniya ma baki ɗaya. Muna roƙonku idan har ya kasance kamar yadda muka faɗa ma wannan shine karanka na farko na kawo ziyara cikin wannan channel, da ka daure ka danna mana subscribing, daga bisani sai ka taɓa alamar ƙararrawa domin cin gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Sannan kuma mai sauraro, idan har ka gama kallon wannan bidiyo namu mai albarka kuma ka ji daɗin wannan al'amari da muka kawo maka a cikin wannan bidiyo, muna roƙonka da ka taɓa mana alamar liking domin samun ci gaba da samun shirye-shiryenmu. To mai sauraro, yanzu dai gadan-gadan idan har mai sauraro bai manta ba, a yanzu wannan lokaci da muke ko ce wannan kan kadami da muke zaben shugabancin jihar Kano, wato shugabancin jihar Kano, ma'ana zaben gwamna yana ci gaba da tunkaro mu, waɗanda a jihar Kano muna da manya-manyan 'yan takarkaru har guda 4 idan har mai sauraro bai manta ba. Da farko muna da Nasiru Yusuf Gawuna, wanda shi mataimakin tsohon gwamnan jihar Kano ne wanda yake shirin sauka, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sannan kuma muna da Abba Gida Gida, dan takarar da ya sha kaye a hannun Gandujan a shekarar 2019. Sannan kuma mai sauraro, a wannan al'amari muna da baki na 'yan takarkaru har guda 2 ƙari, wanda 'yan takarkarin sun hada da Sha'aban Sharaɗa, shahararren ɗan jarida kuma ɗan siyasa kamar dai yace muka zanta maka, wato Sha'aban Sharaɗa. Sannan kuma a ɓarin malamai ma wannan siyasa ta hada da abin mamaki, domin muna da Malam Ibrahim Khalil, wanda shi ma har yanzu yana zaune a matsayin ɗan takarar gwamnan na jihar Kano, wanda waɗannan dukansu kowanne ya fito daga jam'iyya daban-daban, waɗanda suka cure a guri ɗaya suke so su nemi takarar mulkin jihar Kano. To mai sauraro, wannan al'amari dole mu ce ana dara ga kuma dare yayi. Idan har mai sauraro ya tsaya tsaf ya yi la'akari da waɗannan jerin 'yan takarkaru da muke da su, da kuma ƙarfi da kuma baiwa da kowanne daga cikinsu da Allah ya yi wa ɗaya daga cikinsu, to tabbas zai ga cewa wannan zaben namu akwai kallo. Domin kuwa idan har kai la'akari da manya-manyan 'yan takarkaru 'yan sawun gaba, wanda dai aka fi kiran sunayensu a cikin jerin 'yan takarkarin, wato Abba Gida Gida da kuma Nasiru Yusuf Gawuna, to fa tabbas za ka lura da wani abu guda ɗaya mai sauraro. Nasiru Yusuf Gawuna mataimakin gwamna mai ci ne a yanzu kuma mai shirin sauka. Sannan shi kuma Abba Gida Gida shi ɗan jam'iyyar NNPP ne, wanda kuma jam'iyyar NNPP idan har mai sauraro bai manta ba, a shekarar 2019 Abba Gida Gida ya fito a jam'iyyar PDP ne, inda ya kara da ubangidan Nasiru Yusuf Gawuna a jam'iyyarsa ta APC, wanda da ƙyar ya sha kaye, wanda mutane wasu ke ganin cewa ma ba kaye ya sha ba, kwace masa akai. Sai da fa mai sauraro, da ƙyar ya sha kaye a hannun Ganduje. To ya za ta kaya idan kuma wannan karan aka ce Nasiru Yusuf Gawuna da shi da Abba Gida Gida ne za a yi zaɓe, kuma sannan a cikinsu ake so a ware babban ɗan takarkaru? To mai sauraro, to fa tabbas akwai kallo. Domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shirye makamanta waɗannan, da kuma samun fashin baki kan lamarurruka da suka shafi siyasa da al'amuranmu na yau da kullum, ku ci gaba da subscribing ɗin wannan channel tamu mai albarka. Daga bisani sai ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun ingantattun labarin siyasan nan a wannan tasha tamu mai albarka da muka yi wa lakabi da Daular Arewa. Za ku ji shin Abba Gida Gida ne ko Nasiru Yusuf Gawuna ne? A ɗaya tsagin na biyu kuma za ku ji shin Ibrahim Khalil ne ko Sha'aban Sharaɗa ne? To fa mun gode da kallon wannan bidiyo.